Jama'a salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel. A cikin bidiyon mu na yau za ku ji wata gaskiya wadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya faɗi a watannin baya da suka gabata. Shugaban ƙasar ya sake jaddada wannan gaskiya a cikin wata fira da yi a kwanan nan a gidan talabijin na RTN na jamhuriyar Nijar. Wannan gaskiya tana ƙara bayyana a idon duniya. Shugaban ƙasar ya sake jaddada wannan batu duba da cewa yana da cikakken yaƙinin abin da ya faɗi hakanan ne. Magana kuma ta ƙara tabbata shugaban ƙasar yana ƙara samun amincewa al'ummar ƙasashen Afirka dangane da duk abin da yake faɗi. Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. A ranar jiya ne gidan talabijin na ƙasar Nijar ya saki wani faifan bidiyo na wani ɗaya daga cikin masu bincike akan harkokin siyasar ƙasashen Afirka na yamma da harkar tsaro, inda wannan ya gudanar da wani bincike inda ya sake jaddada cewa lalle akwai dakarun sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Benin, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya faɗi a watannin baya, ya sake jaddada wannan magana a cikin wata fira da yayi. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, mu fara kallon wannan bidiyon wanda aka saki a ranar jiya dangane da wannan bincike da wannan ƙwararren masani na harkar siyasa da tsaro na ƙasashen Afirka ɗan asalin ƙasar Faransa ya yi a ranar jiya, wanda gidan talabijin na ƙasar Nijar ya wallafa shi. Sannan mu dawo mai cikakken bayani dangane da wannan bidiyo. Ga bidiyon a nan. Qu'est-ce que prépare l'armée française au Bénin? Alors, hier dans la nuit, il y a eu des mouvements aériens inhabituels. Il y a deux gros porteurs de l'armée française qui ont atterri au centre du Bénin, l'aéroport de Tourou, à 15 km de Parakou, qui est la grande ville du centre du Bénin. Normalement, c'est un aéroport international, mais il est fermé au public, aux vols commerciaux, et il y a la présence de militaires. Je vous avais révélé que des soldats des forces spéciales françaises étaient stationnés. Ces deux gros porteurs de l'armée française ont transité par Abidjan, là où il y a aussi des forces spéciales françaises qui sont stationnées, mais sont surtout partis de Pau, dans le sud de la France, près des Pyrénées, là où est présent le 4e régiment d'hélicoptères des forces spéciales françaises. Alors, on peut se demander si c'est pas le début de nouvelles grandes manœuvres de l'armée française au Bénin et dans toute la sous-région, le tout s'inscrivant dans un contexte de forte tension régionale, notamment entre la France et les pays de l'AES, entre la France et le Niger. Emmanuel Macron s'est récemment rapproché de Mohamed Déby, le président tchadien. Il y a aussi une volonté de défendre coûte que coûte le fidèle allié de la France, qui est le président béninois Patrice Talon, qui a échappé de peu à un putsch le 7 décembre dernier. Mais ce qui est quand même très inquiétant et très alarmant, c'est que cette présence française, qui est pas seulement de la formation, qui est clairement de l'opérationnel, se fait de manière complètement illégale, puisque normalement, l'Assemblée nationale française doit être informée d'une opération militaire extérieure et au bout de 4 mois, selon la Constitution, doit procéder à un vote. Or, il n'en est rien. Ni les populations locales, ni la population française n'ont approuvé cette présence militaire française qui vise sans doute à maintenir le précaré français en Afrique, au Bénin, en Côte d'Ivoire, en Guinée, au Gabon, mais aussi peut-être à reconquérir les territoires perdus qui ont tourné le dos à la France comme les... Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Babban abin da ya ɗauki hankalin mutane a lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya yi wannan jawabi, hukumomin ƙasar Benin sun fito sun muzanta wannan bayani. Duk da ƙwararan hujjojin da ake samu a kowace rana, kuma hujjoji da ba za a iya cewa wannan hujjoji ba haka suke ba, amma har yanzu hukumomin ƙasar Benin sun ƙi yarda da wannan batu wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya faɗa na cewa akwai dakarun sojojin ƙasar Faransa na musamman a arewacin ƙasar Benin. Wannan batu ya sake jaddada cewa a kowace rana ana samun hujjoji masu matuƙar muhimmanci wanda ba za a iya ƙaryata su ba, wanda ke tabbatar da cewa lalle akwai dakarun sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Benin, wanda har yanzu ba a san me ƙasar Faransa take shiryawa ba da ta aje waɗannan dakarun sojojin a ƙasar Benin. Ƙasar Benin in ma ana zargin cewa suna wajajen iyakar Benin da jamhuriyar Nijar. Don haka ne muke cewa al'ummar ƙasar Nijar ku ci gaba da dagewa da addu'a domin Allah ya raba mu da sharrin waɗannan makiran Turawa.
a kowane lokaci so suke sai sun ga yadda za su yi su kawo cikas a cikin tafiyar gwamnatin CNSP. Tafiyar da aka ga an ɗauko tafiya wadda za ta kawo sauyi a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar Faransa tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe na Afirka suna so duk yadda za su yi su kawo cikas a cikin wannan tafiya ta cikin ƙasashen IAS, musamman babban abin harin su ita ce jamhuriyar Nijar. Idan za ku lura da wani abu, ƙasar Faransa ba ta damu da ƙasar Burkina Faso ba, ba ta damu da ƙasar Mali ba. Babban abin baƙin cikinta ƙasar Nijar ta kuɓuce mata, kuma insha Allah ƙasar Nijar ta kuɓuce ma ƙasar Faransa. Domin cikin ƙasashen Afirka babu wata ƙasa da ƙasar Faransa take amfana da ita kamar ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ce ta zama kamar tattalin arzikin ƙasar Faransa. Don haka ta kowace hanya shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani a duk firar da yake yi yana sake jaddada cewa ƙasar Faransa tana so ta kowace hanya ƙarƙashin jagorancin Emmanuel Macron kafin ya sabka daga wa'adinsa yana so sai ya kawo cikas a cikin tafiyar gwamnatin CNSP. Duba da cewa gwamnatin CNSP ita ce gwamnatin da ta kawo masa cikas a cikin harakokinsa. Cikas inda gwamnatin CNSP ta kawo kuma shine na cewa ta hana a kwashi dukiyar ƙasar Nijar kamar yadda aka saba yi a shekarun baya. Wannan babban abu ne wanda ƙasar Faransa ta yi mamakin shi, bata ji daɗin shi ba. Tunda a yanzu dai ƙasar Faransa ba ta da cikakken iko da duk wata dukiya da ke cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Wannan dukiya ta zama mallakar ƙasa ce. 'Yan ƙasa kawai suke da incin wannan dukiya, kuma al'ummar ƙasa ne za su amfana da wannan dukiya. Ƙasar Faransa ta kwashe shekaru tana kwasa dukiyar ƙasar Nijar ba tare da Nijar ma ta san me ake gudana ba a wa'innan manya-manyan kamfanoni na cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Zuwan gwamnatin CNSP fa ta ce ba za ta yarda da wa'innan abubuwa ba. Kamfanoni da dama wanda a da asalinsu ba asalin kamfanonin ƙasar Nijar ba ne ba, zuwan wannan gwamnati ta CNSP ta maido da kamfanoni da dama wanda idan zan fara zana muku su, kamfanonin suna da matuƙar yawa wanda a yanzu dai sun dawo da matsayin nationality ta ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ce take da duk amfanin da za a fitar a cikin wannan kamfani ko kuma duk abubuwan da aka samu a cikin wa'innan kamfanonuka. Kamfani na ɗaya dai akwai kamfanin Somayir, a yanzu dai ya zama mallakar ƙasar Nijar. Akwai kamfanin Nijelak, shi ma ya zama mallakar ƙasar Nijar. Akwai wani kamfani na ruwa mai suna Sin, a shekarun baya shi ma kamfani ne na ƙasar Faransa. Zuwan gwamnatin CNSP suka dawo da wannan kamfani a matsayin kamfanin ƙasar Nijar. Kamfanonin suna da dama. Akwai kamfanin samar da zinariya na Samira, a shekarun baya shi ma ba kamfani bane na asalin ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar tana da wani kaso ne, kason ma ba kowane lokaci jamhuriyar Nijar ke samun shi ba, amma gwamnatin CNSP sun dawo da wannan kamfani ƙarƙashin mulkin ƙasar Nijar. Idan zan ci gaba da zana muku wa'innan kamfanoni, za mu ɗauki tsawon lokaci ina kawo muku irin ci gaban da gwamnatin CNSP ta kawo a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Dalilin da yasa manya-manyan ƙasashe na duniya a yanzu suka gane da cewa lalle duk ƙasar da take son ci gaba ta ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar. Ita kuma ƙasar Faransa abin da ba ta so mutane su gane shine ba ta so su gane irin dukiyar da ni'imar da Allah ya aje a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Duk da cewa mutane a yanzu sun gane da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda tana da cikakken arziki da kowace ƙasa ta duniya take alfahari da shi. Don haka muna jinjina ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara zaɓa mana shugabanni irin wa'innan a cikin ƙasashenmu na Afirka. Domin idan muka samu irin wa'innan shugabannin a cikin ƙasashenmu na Afirka, tabbas ƙasashenmu na Afirka za su fita daga mulkin mallakar da ake musu a shekarun baya. A yanzu dai ƙasashen IAS suna daga cikin ƙasashen da kowanne ƙasashe suke alfahari da su a faɗin duniya wajen ganin cewa sun jajirce sai sun samu cikakken 'yancin kansu, sai sun gina ƙasashensu ba tare da sa hannun ƙasashen Turawa ba, wanda suke zowa domin biyan buƙatunsu ba domin ci gaban ƙasashenmu ba. Wannan babban ci gaba ne muka samu da samun waɗannan shugabannin na ƙasashen IAS da suke mulkan mu a cikin ƙasashenmu. Don haka mu ci gaba da musu addu'a, mu ci gaba da jajircewa duk halin da za mu shiga zuwa gaba za mu samu sauƙi. Ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan faifan bidiyo wanda muka shirya muku dangane da shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani
yana ƙara samun yarda a idon mutanen duniya. Domin mu al'ummar ƙasar Nijar mun jima da yarda da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani 100%. Yanzu kuma ya fara mamaye ƙasashen Afirka da duk abin da ya faɗa suna tabbatar da cewa abin a hankali sai ya faru, domin ya kai wani matsayi wanda idan suka ji maganar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani suna sa lokaci ne kuma za su ga wannan abin da ya faɗa ya tabbata. Don haka muna jinjina ga shugaban ƙasar mu Janar Abdurrahman Chani. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel domin samun labaran ƙasashen mu na IAS da ma jamhuriyar Nijar.